fatalwa gaskiya ce akwai tafa ba khurafat bace darasi na musamman zamu zo mai akan fatalwa amma ya kamata ka gane ba wani abu ne fatalwa ba shedanin aljani ne kawai imma shedanin aljanu wadanda suke yawo amma wadanda suka dade a duniya sune suke rikidewa sai suke zama fatalwa sai su ta tsorata dan adam da gurgurdan yadda suka so su tsorata shi duk wannan sura da ake fadi ta fatalwa ana ganin ta ba iya ganin karshen ta tana da zako zakon kunba ya tabbata wadannan abubuwa babu shakka dangane da haka nau'i na farko kenan na fatalwa ma'ana tsohon aljani wanda yake misali a ce idan garin nan an kafa shi shekara 1000 sai a samu shi wannan aljani shekara shi 1200 ko makamantan haka ko kun fahimci wannan da kyau wanda ya dade gaba ɗayan akan shi aka kafa garin ko makamantan haka yakan rikide ya zama fatalwa shine sai ta fitowa ƴan adam yana firgita su da ainihin halittu iri iri na ɗaya kenan na biyu akwai ainihin qarinul jinni sadda duk aka haifi ɗan adam yadda Allah madaukakin sarki yake kawo mala'iku su tsare dan adam din su ake kira hafaza masu kiyaye shi da kuma in ya balaga a kawo mishi alkataba masu rubuta ayyukan shi ko to haka shi ma kuma iblis sai kawo nashi ya ajiye shine qarin to wannan qarin din nan yana da hatsabibanci iri iri shi yasa kaji annabi sallallahu alaihi wa sallam sahabbai da yi musu karatu akai suka ce har kai kana da shi yace har ni yace sai dai ni Allah ya taimake ni na waya musulunta baya umarni na da komai na sharri sai dai alheri to idan dan adam ya rasu ku kiyaye yakan dawo ya zama fatalwar wannan dan adam din ya dauki surar shi ta mutun ya rinka bayyana shine waɗanda ba su san tauhidi da aqida ba sai su ce wani ya mutu ya dawo ba mutuwa ya dawo ba shedanin shi ne yake dauka surar shi sai a ce an gamsha a kwa ibam an ganshi a patakol an ganshi a wuri kaza bayan kuna da yaqinin ya mutu ba shi bane ya dawo to haramun ala qaryatin ahlaknaha annahum la yarji'una duk wanda ya mutu ba zai dawo ba to na ɗaya kenan na biyu in ya so kuma sai zauna a aljanin shi sai koma sai shiga jikin wata ƴa ko wani ɗa na wannan mamaci da ya mutu shine in ta kama wata ran ka zo ruqya sai ka ji wane ne kai sai ce ni ne baban shi kai ne baban shi eh wani baban nashi sai baban shi dai baban shi da ka sani baban shi Abubakar eh to yaya ike ni ne baban shi to in baka kware game da sanin duniya aljanu ba wallahi sai ya rikita ka zai zo yana da'awa yana pretending yana nuna cewa shine baban wannan kuma baban kowa ya san ya mutu an je an yi janaiza shi sai kuma a ji gashi ya zo a'a aljani shedanin aljani ne wannan da annabi ya faɗi na uban yakan dawo to shine sai ya bayyana a matsayin ainihin fatalwa to anan kaga ba ganin shi ake ba a can kuma ganin shi ake lallai dai zamu zo mu yi darasi wata rana in Allah ya so akan fatalwa domin suna daga cikin abubuwan da ya kamata dan adam ya gane su ba dan komai ba saboda yana daga cikin jimillar wancan umarni da Allah yake cewa inna shaytana lakum adu fattakhizuhu aduwa to kagan baka san makiyinka ba yadda yake bullo maka wataran sai bullo maka a matsayin liman ko to Allah ya kyauta